ya ce ni. To amma tunda yake ni'imar guda biyu ce akwai ta ma'anawiya wacce kenan zai ruhinsa zai amfana da ita to tabbas za mu gani a lokaci guda idan mutum ya shahada za ka ga ana gamuwa da shi a wurare daban-daban masu kyawun gani masu ban sha'awa da sauransu da sauransu so da haka to a tattalin ne su iyali da sauran waɗanda suke al'umma za su ni'imtu da wannan ni'imar tasa idan abin faɗaɗa bayani ne a kan wannan za mu ga cewa duk lokacin da aka sami shahidi a cikin iyali to babu shakka sun rabauta ko shakka babu saboda mene saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala tahsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'u inda rabbihim yurzaqun a wurin ubangijinsu ana arzuta su to kuma a shahiha ka a ruwayan hadisai an kawo cewa shi shahidi idan ya yi wafati to kusan duk daren juma'a ana bujiro masa da ceto a kabarinsa a zo da mala'iku za su zo da alƙalami da abin rubutu su ce masa a cikin danginsa dawa-dawa yake so a ceta gobe kiyama sai ya faɗa in ya manta wani gobe rana ita yau ran wata ana musulun sai su sake dawo haka na za su yi ta dai har Allah ya tafi kiyamarsa to kaga ashe iyali da dangi za kira na bawan Allah waliyin Allah mutumin Allah wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya masa hannu a cikin lamarinsa to sai ya zamanto ta wannan hanyar ne zai bude wa ita ƴan al'ita al'umar gabaki daya kofa wawukekiya wacce dukkan al'umar za su hadu su samu wannan ni'imar su amfana da wannan kiran su amfana da wannan ni'imar saboda mene saboda ainihin shi kiran zai dinga yin naso yana mamaya yana fadada zuwa ga su sauran al'umma albarkacin jinin wannan shahidin da ya zuba sakamakon idan da a ce ba a samu wannan kiran ba kaga mutane suna mutuwa ta hanyoyi daban-daban kuma idan muka duba tun kafin samun so na kishin addini da kuma na san addini daidai a yi wannan lokacin wanda ya nuna maka wato kenan amfanin shi wannan jinin shahidin da suka ɗin fike zuba to shi ne yake taso a zukatan al'umma Allah ya hawwala shi ya zamanto imani da sallamawa da soyayya da gaskatawa kamar yadda idan mutum ya mutu ta ai baya buƙatar ko abinci ko ruwan sha kaga baya buƙatar wani to amma me ya sa sai ana yi masa sadaka da addu'a to a cikin hikimar Allah subhanahu wa ta'ala idan aka yi masa sadaka da addu'a to sai Allah ta'ala ya hawwala wannan sadakar da addu'a sai su koma a wancan abin da shi ruhi yake buƙata kama abin da ya shafi haske da ƙamshi da yalwa da iska da sauransu da sauransu sai ya zamanto ya amfana da sadaka da addu'a na nan duniya shi kuwa yana can yana duniya babba to haka zalika ma idan aka samu shi shahidi shi ne sai Allah ya hawwala shi ya maida shi wato kenan ni'ima a ƙasa da kuma haske ya zamanto wato kira da ya yi shahada a ƙarƙashinsa yana ƙara bunƙasa yana faɗaɗa saboda ita al'umma ta shiga cikin wannan rabon gabaki ɗaya to bayan wannan idan muka dawo gurin shi shahidi sai mu ga shi kuma me yasa ake ce masa shahidi kaga shi ma wata kalma ce wacce aka ciro ta daga kalmar larabci
ma'anar shahidi shine wanda ya ga duniyar barzakhu tun yana nan duniya, ba wai gani na ido ba. Shi yasa a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Ghadir yake cewa fal yuballighu shahidu minkum al-ghaib, abin ya faru. To ma'anar shahada shine ya zamanto koda baka zo kun baka halarci wannan wadi'a din, ma'ana ka halarci wannan wadi'a din koda a zuci ne. Shi yasa wani ruwayan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai waɗansu mutane suna gida amma ba mu shiga wani kwari ko tudu, ba mu taka wata ƙaya ba, sai mun shiga tare da su, mun taka ƙaya tare da su, amma su suna gida. Shi yasa ma Imam Ja'far Sadiq alayhi salam a cikin wani hadisi da na mutum biyu da suka tafi aikin haji suka yi rikici a junansu, ɗaya ya tafi ziyarar gwaggwansa a ƙauye, shi kuma ɗayan sai ya tafi aikin haji ɗin. To shi wanda ya je aikin haji ɗin sai ya haɗu da Imam Ja'far Sadiq alayhi salam a wurin aikin haji, da ya je ya gaishe shi sai ya ce ina ɗan uwan naka, kuma sai ya yi shiru ya san kui da kai bai gaya masa ba. Sai ya ce to tun da ka ɓoye min ni ba zan gaya maka, kun yi rigima ne da shi kuma kuka ɓata. Shi ya tafi ziyarar gwaggwansa a ƙauye, kai kuma ka taho aikin haji. To ya Allah ta'ala ya sanar da ni sakamakon sada zumuncin da ya yi, Allah ta'ala ya ƙara masa maimakon kwana uku shekara 30 kowace kwana ɗaya shekara 10, kai kuma faɗi insha Allah. Sai mutum ya firgita zai wance ya yi ai shi kenan an gama ai. To kuma aka ce bayan shekara ta dawo shi wannan wanda ya je wurin Imam Sadiq ɗin ya rasu. Shi kuma wannan tabbas mai ruwa ne ce ya shekara 30 bayan wannan. To abinda muke kokarin mu sanar mu tabbatar shi ne cewa wato kenan ita duniyar barzakhu ko duniyar mawara albarda, to ta nunnunka nukin baninkin a kan duniyar gangaji. Mutum zai iya shekara 70 ko ma 100 a nan, amma kuma a duniyar barzakhu zai iya yin shekara 100,000 ko miliyan a duniyar barzakhu, amma kuma a nan shekararsa 100 ko 70. An kawo misalai da yawa a cikin Alkur'ani suna nan, daga ciki garin Al-Aqiya ko garin Qudus ya tarar Allah subhanahu wata'ala ya jarrabi mutanen da shi Mufti Nasar ya yaƙi garin, ya kashe kowa da kowa, ya ƙona garin, ya nuna ma da masallacin. To shi Uzairu ya zo wucewa da jakinsa sai ya sami garin a ƙone. To sai yake tambaya cewa anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, yaya Allah zai raya wannan alƙarar bayan mutuwarta? To aka ce sai Allah ya kashe shi a daidai wannan lokacin. Fa ba ta kullahu min ata'amin sun baba asa, sai Allah ya kashe shi shekara 100 kuma sai ya tashe shi, sai ya kawo masa musalsalai. Duba abincinka ka gani bai yi tsami ba. Saboda mene? Saboda yanzu nan cikin awa ɗaya aka yi abin. Ya ce to kuma dubi jakinka ka gani yadda za mu tashe shi. Jakin na ƙashinsa har ya yi fari saboda daɗewa, shekara 100 maka mana. To yadda wannan abu ya faru kamar yadda aka faɗa a cikin kissa shi ne cewa ka san mutum zai ɗan yi tunani ɗan shakku-shakku haka koya abin ya faru kenan. Abinci bai yi tsami ba saboda rashin daɗewar waƙi'a, amma kuma a lokaci guda jakinsa shekararsa 100 ga shi nan har ƙashinsa ya yi fari. An ya tafi ga jakin ya gani ga kuma abincin ya gani. To haka zalika wani malami shi ma yana karantar da irin wannan kissa ɗin a wurin karatunsa. To sai wani daga cikin almajiransa sai ya tafi gida, sai ya je ya shiga banɗaki zai yi wanka, sai yana ta tunani akan wannan wanke. To ya abin ya faru haka, ya za a iya gane wannan mushkila ɗin? To aka ce sai wani ɗan abu ya ɗauke shi kamar gyangyaɗe a bakin ruwan wankan nasa. Kawai da ya farka sai ya gan shi a wani katafaren birni, masha Allahu ya kai ya komo ana ta kaɗa kaina. To shi kenan ya rasa duk wanda ya yi tunkara zai yi magana da shi bai san kowa ba.
yace to yanzu yadda za a yi baje isan yadda zai lallaba yi da gidan liman yadda gidan liman liman ma baya jin yaransa kama kama ne da ƙyar da ƙyar aka sauke shi a gida bayan an sauke shi ya zauna a matsayinsa na bako kama kama yana rayuwa a nan gidan har matan liman ta haihu matan liman ta haihu aka yi suna kuma yarinyar ta girma shekara 30 sannan kuma liman ya aura masa wannan yar tasa yana nan yana ci gaba da rayuwa shi wannan mutum to sai kuma ya koma zai yi wanka irin wancan ko da ya shiga mallaki zai wanka kwatsam sai irin wannan abun kamar yanyadi sai ya ɗauke shi sai ya farka yana farkawa kawai sai ya gan shi a banɗakinsa wannan da ke bari shekara 30 ai sai ya sa rigarsa a guje ya fito ya kira matarsa wance zo zo wance ta zo a guje yau shekara ta nawa da barin gidan nan ta ce ya ce ke daya kan tara mun jama'a dan Allah dan annabi yau shekara ta nawa da barin gidan nan sai ta ce a baba Allah mutumin da ya shiga banɗaki zai wanka ya zinta mai ka kayi wankan ko ba ka yi ba ya ce ban yi ba ce to mutumin da ya shiga banɗaki zai wanka bai yi wankan ba ya sako riga ta ke fito ya ce da ni ke kana sana'a anya ba ka gamu da ajiyar ka ba ta ke nan ba ya yi turu ya ce to shi ke a bar magana kawo kuduri da tuwa kisan nan da aka karanta na je gida ina shakku to kaji abin da ya faru da to wannan kisan da aka bayar a karkashin wannan kisa ta Uzairu ne aka ce su biyu ne yan biyu ne akwai Uzairu akwai Uzaira to shi Uzairu ita Uzaira ta mata ce yan biyu ne shekara a rana ɗaya aka haife su kuma rana ɗaya suka rasu amma ita Uzaira shekarar ta 50 shi kuma Uzairu shekarar sa 150 a duniya saboda mene saboda shi an nuna masa duniyar fatwa to akwai labarai masu yawan gaske a cikin wannan kissa ta duniyar fatwa abinda muke cewa ni'imar da shi shahidi yake samu da kuma al'umma ko mu ce a abin nan iyali da ya bari da kuma al'umma da yake ciki to wannan ni'imar ba ta da iyaka kamar yadda duniyar barzakhu ba ta da iyaka kamar yadda duniyar ruhi ba shi da iyaka iraki da gano wannan ni'imar da ake cewa ni'ima ce babba ba a cikin tunaninsa ba so da yawa ita gangar jiki ko an gaya masa abu ya ji ya yi imani to ba lalle ne ya sallama ba saboda mene saboda gauƙinsa bai ɗanɗana wannan abin da ake gaya masa ɗin ba saboda haka ya ci ya yi san ya yi imani amma bai sallama ba kamar yadda imamu kubairi Allah rahmshi ya kawo wani misali a cikin harkokin hadisi yace kamar mutum ne wato kowa ya san cewa idan mutum ya mutu ba shi da wani sauran katabus ba shi da wani sauran tasiri da kuda zai sauka a kan hancinsa ba zai iya korarsa ba da ruruwa za ta shiga hancinsa ba zai iya fato sa ba saboda ne saboda shi shahidi ba zai iya motsa ɗan yatsansa ba ko an cije ni ko an murtsile ni ma ba zai yi ba kowa ya san wannan ya ce amma tun da rai ba ta sallama ba ba kowa ne za a iya ba shi gawa ya je ya shiga ɗaki musamman a ce ta matarsa ce ya lulluɓe ba tare da ita ko gawa ce ya kwana yana shara da bakinsa da safe ya fito ya ce da mutane matarsa ta rasu ba kowa da zai yi ba ba zai iya yin wannan saboda mene saboda ya yi imani matarsa ko a ce wannan gawa matacciya ce amma bai sallama har da Allah bai sallama a cikin ruhinsa cewa ba za ta iya shigar da shi ba to haka shi abin da ya shafi duniyar barzakhu da duniyar mamara nan banda haka nan tana da abubuwa ma kai da al'ajuba
wanda ya ga na wannan duniya to amma duka muna wannan duniya to ba za ku iya sallamawa ɗari bisa ɗari cewa yadda abin ne haka yake ba dole ne lokacin da aka yi maka baiwa ko kuma bayan Allah masu tarbiyya to suka ga irin wannan duniyoyin bayan Allah masu tarbiyya to sai irin yi wa manzon Allah da iyalan gidansa su raki ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Duka din daren juma ana zuwa wasu gidi da abin rubutu ya rubuta daga iyalinsa da ɗan uwansa har ma da aminansa waɗanda yake so a shiga. Duk daren juma ba wai daren juma ɗaya ba. Kaga duk daren juma har suma da suka kawo cewa idan da zai manta wani to wani juma zai tuna shi. Inda zai manta wani wata juma zai tuna shi. Wanda wannan a gagarumar nima ce ga iyali, gagarumar nima ce ga ɗan uwa, gagarumar nima ce ga dukkan ma iya ba gidanta. Wanda kuma wannan ba zai wuya ga yin ba a hankalce mana hisiyar mamanin wa wuyar. Cewa yanzu alal misali ɗan rabu da kuma fili da a ce kamar yanzu mu dawo duniyar wannan duniyar da kuke ciki. A duniyar zahiri yi magana. Sai aka ce yanzu ana kan da za a shiga ta dimokuraɗiyya ɗin nan sai a gidan wasu sai babansu sai su gwamna. Kuma da yake gwamna matsayi ne yana iya gane cewa to kila daga ƴaƴansa matansa da ƴan uwansa da ƴan garinsu duk sun da ita sun samu nema wanda ba zai ɓuya musu ba. Yayin da cewa wannan matsayin da ya samu tun da duniyar zahiri ne zai iya taimaka musu a iya rayuwar zahiri ba zai kai ko wacce ma'anar da su ma da suke magana. Amma dai da wa ana fitiya su murna ana fitiya shi farin ciki kuma inda yake da shi murna da farin ciki ne da ya kai to na ba zai ba ɗaya biyu ne. So da yawa ma inda a yi wani tsarin ne zai wuya a ce ya tsallaka da shi lahira sai dai ya fi ba shi cikin azaba murkiya. Amma da yadda ka za a ce a fitiya shi murna a fitiya shi farin ciki saboda ana ganin ɗan uwansa da ƴaƴansa da danginsu da Allah sun yi sallama da talauci. Sun yi sallama da talauci. Yawwa sai da wani zahiri amma dai wannan da manu suma da suke magana ta duniya ba su yi ne mutum na iya wani a kasa ganewa amma in an ɗauki ma'anar wannan hadisin na ceto duk daren juma to wannan yana iya fito da komai fili yana iya fito da komai fili cewa lallai samuwar shahidi a cikin nasaba gagarumar ni'ima ce ga iyalai gagarumar nasaba ce ga dangi gagarumar nasaba ce kuma ga dukkan ma al'umma wa nan kariya dan kan ka ta asibantar da abin kana cewa kamar yanzu iya bakaro ne a ce dukkan ne yanzu misali duk abin ba haka yake ba kuma wannan lalle bai goye gare ba bisa ta kai wannan abin to da fito da shi kadan cewa da mutum zai samu wani matsaya ko wani matsayi na zahiri. To muna fata dai wanda su malama da bila suka ambata na da ku su malama ne ce zuwa wasu cewa matsayar da suka samu wani so gabace mu ya zama to ita ce madogarar ƙara samu ya kino kuma wannan tabbas haka yake cewa so da yawa za a samu wani yanayi ya kurma kabarin shahidi ko kwanaki yana ba da labari na yanayi ko kwanu an kawo wani malami ne yanzu da su suka kama shi da kanan kawai suka tafi shi a Abuja sai suka je suka kashe shi suka yi dukkan su har ya mutu to bayan ya mutu sai wasu suka tafi da kanan kawai za su karɓo gawansa a Abuja amma da suka je suka karɓo gawansa sai suka ga ba zai yi su kawo ta kanu ba saboda ta rajin da ke dalaci kuma wali ya dame su wanda ya sa dole sai suka tsaya a can sai suka je gwamnati suka samu rami ko haka aka binne shi wanda daidai lokacin kafin nan har yanzu a hannun azalumai akwai gawa wani gangon kuma muna da yaƙini da za su ɗauko su yau su ba mu to za a ɗauko su daga inda suka ajiye a kai su inda ake so a kai su a yi musu shiri na musulunci ba tare kuma da aikin kungiyar nuna duniya su sai da wannan ya faru a wannan ni'ima ce wasu duniya ba alfahari kuma a bar dogaro saboda haka yana tara muhimmancin gaske don mu na kwatin magana su malama cewa halin da waɗanda suka gabace mu suka shiga
to kada ya zama to wani abu wanda zai ka karya mana kuwa din ma dai kamata shi ne kara mana ki a karshe bar ba da wani abu da taba gani ni wannan da ido na akwai wakiyar da aka yi muzahara shege kafasa ina zargi sai muzahara shege kafasa ne malum da sai ya gora ta nan gaba wanda muka fita ɗan mota malam da ka wuce kira wanda wannan malam ka sani ne jagora sai muka fita ɗan mota kudu sai akwai wani shahidi wanda kuma muna da bakin santa ce a wannan lokacin da shekara 30 shi ko kullun yana baki lokacin da aka yi wakiya sai ya shahada ana sai masa shahidi Isa Ashu Taji na sama nan an san shi to lokacin da aka ɗauko gangan cikin sa daga inda ya shahada sai aka ba tsaya ko ina shi sai gurbata da aka sai aka so ne kidan sun bara da aka yi shi lokacin da na zo kan gawan sa an fasa masa kwakwalwa ta zo ko kasa sai mutanen gidan da suke cikin gidan suna ma gurbata yin sai suke cewa ka an zuwa masa turare sai ya ce wallahi subha wallahi ni ba haka ce saboda ka kashi da gurin sai ka dauka wani turare ne wani yana da yake ke sa gurin ya dima ne da kamshi wannan shi ne sai a shirya shi to lokacin da zai dauko mai mota na dauko mutane an tare sama da mutum 100 akan gawa mai motar ba da muka dauke shi muka saka shi a cikin motar sai ya ce ga ta malam ba a yi masa wanka ko sa masa turare sai ya ce wallahi malam kuma haka muke ji wannan shi wannan dinin zuwa ne zuwa kuma dinin wannan labarin da kuma aka yi Allah da shi ko da kada mu yi da dama kada mu ji tsoro da sannan Allah subhanahu wataala kuma ya zama kamar wannan matsayi wannan shi ne addu'a subhanahu wa ta'ala Muhammadu Turi a kowane lokaci suka ce Allah mu zukuna abadan mauta tauba wa inda da mauta shahada fa ba da mauta jannata ma da mauta jannata to muna nan muna ta musu ki muna ta musu da wannan to tausu Allah ya ta mu da tuba Allah ya